Chemist magani a gonar yaro. Hausa Chemist TV ki gabatarwa akan cututtuka da maganin su a cikin harshen Hausa. Wannan sabuwar tasha za ta kawo muku bayanai dalla-dalla gaba da cututtuka na zamani a cikin harshenmu na Hausa, wanda za mu samu manya-manyan likitoci su yi mana bayani game da cuta, hanyar da take yaduwa da kuma hanyoyin da za a bi domin magance wannan cututtuka. Wannan tasha za ta kawo muku bayanai dalla-dalla waɗanda ba a taɓa kawo irinsu ba a baya akan cuta ta fannoni guda biyu. Bayanan cuta akan fannoni na Hausa da hanyoyi da cuta take yaduwa ta hanyar Hausa da kuma hanyar da za a magance ta hanyar Hausa, da kuma ɓangare na biyu zai bayani akan cututtuka da yadda suke yaduwa da kuma hanyoyin magance su ta hanyar ilimin zamani na likitanci. Hausa Chemist TV, cuta da maganinta. Hausa TV wadda muke wa lakabi da suna magani a gonar yaro. Me ke kawo cuta? Mutane kan yi tambaya da yawa akan menene ke kawo cuta. Likita, ko za ka yi mana bayani game da abin da ke kawo cuta? Abubuwan da ke kawo cuta suna da yawa a cikin al'umma, amma mu a ɓangaren na likitanci mukan raba su ɓangarori biyu. Akwai ɓangarori waɗanda abubuwa ne da ke haddasa cuta a jikin mutum, waɗanda mutum da kansa baya iya canzawa, amma kuma zai iya gyara su, ya yi musu abin da ake kira da Hausa kwaskwarima. Sannan ɓangare na biyu shine ɓangarori na abubuwan da ke kawo cututtuka waɗanda mutum kan canza su baki ɗaya, sannan kuma ya gyara su idan sun riga sun faru. To likita, menene abubuwa waɗanda suke kawo cuta waɗanda mutane ba za su iya canza ba? Alright, abubuwan da ke kawo cututtuka waɗanda mutane ba za su iya canzawa ba amma za su iya gyara su sun haɗa da abubuwa da yawa ne, amma zan kawo kaɗan daga ciki. Akwai abin da ake kira da gado, kamar gado na cuta. Idan mutum ya gaji wata cuta, to wannan cuta za ta iya ta samu a gare shi. Misali, mutum da iyayensa suna da hawan jini ko kuma ciwon siga, wannan mutum zai iya gaji wannan cuta ta hanyar saboda iyayensa sun samu wannan cuta, amma kuma yanzu shi ba zai iya canza wannan abu da ya faru ga iyayensa ba, to amma kuma zai iya gyara faruwar ta wannan cuta a gare shi. Misali, mutum ne iyayensa suna da ciwon siga, to shi wannan mutumin iyayensa sun riga sun samu ciwon siga, to ba zai iya koma da iyayensa baya bai canza musu wannan abu tun da ya riga ya faru. To kuma likita, ta yaya zai gyara wannan abu? Gaskiya zai iya gyara wannan abu ta hanyar magance waɗansu abubuwa da suke kawo ciwon siga, kamar misali yawan tara kitse a cikin jiki. Abu na gaba da ke kawo cuta waɗanda mutane ba za su iya canzawa ba, amma kuma za su iya gyara wannan faruwar wannan abubuwa, su ne shekaru. Misali, shekaru suna ƙaruwa, cututtuka suna ƙaruwa, kamar cututtuka na ƙashi, ciwon baya da irin da sauransu. So ya za a yi mutum ya gyara? Mutum ne ya gyara kamar misali matsaloli na jiki ko kuma matsaloli na ciwon ƙashi. Mutum zai iya gyara ta hanyar cin abinci mai kyau, mai lafiya, idan gwargwado hali na mutum, ta yadda zai iya kare faruwar lalacewar ƙayinsa da wuri, ta hanyar da zai kare kansa daga ciwon baya da sauran cututtuka na kafafu. Sannan halitta. To likita, kamar yaya halitta za ta iya ta kawo cuta a jikin mutum? Halittu sun rabu kala biyu, akwai nau'i na maza, akwai nau'i na mata. Akwai cututtuka da dama waɗanda mata suke afkarwa, wato mata ne suke samun irin wani cututtuka, kamar cututtuka na maƙoƙo, kamar cututtuka waɗanda sinadaran da Allah ya yi a jikin mutum ya kare mutum, wanda muke kiransu da immune ko immunity, suke farmawa jiki su je su rika lalata ɓangaro na jiki da kansu, wanda muke kiransu cututtukan da autoimmune. Wato auto shine kamar cutar da abin da zai kare mutum kuma ya rika haddasa mai cuta a cikin jikinsa. To mata su suka fi samun irin waɗannan cututtuka.
To likita wani irin abu ne waɗanda su kuma maza sukan sami irin wannan? Akwai cututtuka waɗanda maza ne suka fi samun su, kamar cuta ta ciwon zuciya, da yawanci maza sun fi samun irin wannan cututtuka. To Allah ya saka da alkhairi likita. To menene kuma abubuwan da mutane za su iya canzawa domin hana afkuwar cuta, ko kuma su gyara waɗannan abubuwa idan cuta ta riga ta afku ko ta faru ko ta samu? Wannan tambaya ta yi daidai, damun kamar yadda na yi bayani a baya. Akwai abubuwa waɗanda mutane za su iya canzawa da kansu, sannan kuma idan sun riga sun afku mutane za su iya su gyara su. Misali, abubuwan da ke kawo cututtuka, wasu halittu da Allah halitta. Akwai halittu kala-kala, amma mafi yawancin lokuta halittu 4 ne suka fi kawo cututtuka. Akwai ƙwayar halitta wanda za mu yi bayanin sa nan gaba, sannan sai sauran abubuwa kamar rashin motsa jiki, yawancin abinci, rashin barci, yawancin gishi da sauransu, duka za mu yi bayani a nan gaba. To likita, ka fara bayani a baya akan cewar ana gadon cuta, ko za ka iya ba mu ɗan takaitaccen bayani akan wasu cututtuka wanda ake gado? Waɗannan za mu yi bayanin su a cikin jeran gwanan lakcoci da kuma faɗakarwa da za mu yi akan cututtuka nan gaba, wanda za mu rarraba su gida-gida. Akwai gadon cuta kamar hawan jini, kamar ciwon siga, kamar ciwon koda, kamar hauka, wanda za mu kawo nau'ikan su kala-kala a nan gaba. Ƙwayoyin cuta waɗanda kuma suka fi haddasa cututtuka kamar na faɗi a baya su ne waɗannan guda 4. Akwai abin da ake kira da bacteria da turanci, wadda ƙwayan cuta ne wanda shi fi kawo kusan duk cututtuka da ake kiransu da infectious diseases a duniya, wato cututtuka da wasu ƙananan ƙwari da Allah ya halitta suke yaɗarwa. Akwai abin da suke kira da virus ko kai yanzu ka san cewar lalle virus kowa ya santa a duniya. Misali kamar covid-19, wadda ta zama covid-21 za mu ce. Cuta ce da virus ke kawo ta. Abin da yasa take da matukar wahala wajen maganinta kamar HIV shine saboda tana saurin canza murfin jikinta. To wannan yasa maganin da za a yi ya kare cuta a kwayoyin wannan viruses a yanzu, idan ya shekara 1-2 to ba zai yi aiki ba, saboda sun canza jikin nasu, murfin jikin nasu. Akwai abin da kira da fungus, wanda yana kawo cututtuka. Mafiyan cututtukan da yake kawo sun fi tasirantuwa ga wurare na jikin mutum wanda yake rike da lema, wato wurin da yake danshi a jikin mutum, kamar misali baki ko makogaro ko kuma al'aura. Mafi yawanci al'aura ta mata, saboda kodayaushe tana da lema. Sannan sai kamar kafafu, wajen da ake yawan wankewa da ruwa, ko hannaye. Yawanci cututtukan da fungus ke kawo sun fi samuwa ta hanyar wadan. To kamar mene fungus ma? Idan za ka tuna, akwai abin da za ga idan ka dan ajiye abinci ko ka ajiye ruwa, za ka ga kamar idan ya dan yi kwanaki, idan gudun dan shi za ga ya canza kala, waɗansu abubuwa sun girma kansu. To wannan shine fungus. A cikinsu akwai masu magani, akwai kuma waɗanda ba su kawo cututtuka a ciki. To likita, menene ƙarshe abu na 4 a cikin ƙwayoyin ɓoye wanda suke kawo cututtuka? Abu na ƙarshe da ke kawo cuta na ɓoye shine akwai abin da suke kira da parasite. Abin da kira da parasite yaran mu shine abin da yake makalewa a jikin wani domin ya samu misali ya samu wani dogaro akan wani abu, domin abin da zai amfane shi, ya samu wani amfani daga wurin wani. Kamar misali, akwai parasite kala-kala da za mu kawo bayanan su dalla-dalla, kusan kala 5 waɗanda sun fi kawo cututtuka. So sukan haɗu da jikin mutum sai su zo su shiga cikinsa. Akwai wanda suke akan fata, akwai wanda suke akan cikin ciki suke shiga, akwai wanda suke shiga cikin al'aura na mata ko na maza, akwai wanda suke shiga cikin idanu, akwai wanda suke shiga cikin jijiyoyi na jini, da kuma jijiyoyi suke ɗaukar sauran ruwa da ya rage, wanda muke kira su da lymphatic system, wanda suke shiga cikin nan gun domin su lalata shi, domin a samu cuta. Waɗansu ma za mu bayanin su dalla-dalla. To likita, ko za ka iya gaya mana wasu cututtuka waɗanda shekaru ke kawowa? Domin ka fara bayani a baya akan kamar shekaru sukan kawo cututtuka. Waɗannan karka damu, za mu yi bayanin su dalla-dalla a nan gaba game da shekaru. Amma kaɗan daga ciki da akwai hawan jini. Shekaru suna ƙaruwa, jinin mutum yana ƙara hawa. Sannan shekaru suna ƙara ƙaruwa saboda me? Saboda jini yana hawa, saboda me?
saboda jijiyoyi sukan karu, girman su yana karuwa, sannan kitsewar lokutan yakan tattara akan jijiyoyi, sannan sukan yi laushi, sannan tsokan da ke cikin jijiya wata ke kare ta da taimaka mata takan yi laushi ita ma, so ne yana karawa jijiya ta zama ta samu rauni, wanda sai sa jini yayi yawa. Yawan cin gishiri kan haddasa irin waɗannan abubuwa, kamar ciwon zuciya yakan faru yawanci saboda cututtuka suna karuwa da kuma karfin jikin mutum yana raguwa, to zuciyar tana aiki da sauran abubuwa da za su haɗu wanda su taimaka mata, za su taimaka wa faruwar wannan cuta. Karancin barci, kamar karancin barci yakan taɓa lafiya na ƙwaƙwalwa, lafiya na tunani, wanda kan sa mutum ya samu damuwa kuma idan ta taru a jikin mutum sukan kawo cututtuka da yawa, wanda za mu yi bayanin su daidai idan mun je kan gaba a nan gaba cikin jerin gwaniyan lakcoci da za mu yi akan cuta da maganinta. To likita, menene abubuwan da kan iya ta haddasa cuta waɗanda mutum amma kuma zai iya canza su kuma ya gyara su idan sun afku? To gaskiya kan wannan yana da kyau mu karfafa bayani akai, amma saboda faɗakarwa gabatarwa ne, to za mu bayanai a takaice. Misali, rashin motsa jiki yakan sa jikin da yawancin abinci da yawancin abubuwa masu kitse da yawa sukan taru a jikin mutum, sai sa mutum ya zama babba, jikinsa ya girma, wanda muke kiransa da obesity, wanda mu mafi yawanci lahiran mutanen mu za ga obesity ba a fiye samunta a wuraren mu ba, an fi samunta a ƙasashe waɗanda suka riga sun ginu saboda abinci ya fi wadatuwa a can. So amma duk da haka za a yi bayananta saboda ba a san me zai fara a nan gaba ba. Sannan yawancin rashin barci, kamar da muka bayani a baya, yawancin gishiri yakan sa abin da kira da sinadarin da ya fi yawa a cikin gishiri shine akwai sodium, wanda shi kuma sodium idan shiga cikin jiki to yakan taro ruwa ne daga cikin jikin mutum, sai tara cikin jijiyoyi, so wannan yakan sa jini sai ya karu, sai ya sa mutum ya samu hawan jini. Yasa karanci ko rage yawancin gishiri ga mutum da yake da hawan jini yakan sa jinin nasa ya zama ya dawo daidai. To likita, kamar kai bayani a baya cewa cututtukan za ku raba su gida biyu, akwai cuta da za ku yi bayananta da Hausa komai nata irin na Hausa, akwai kuma cuta da za ku yi bayananta gaba ɗaya irin na likitancin zamani. Shin kai kaɗai ne za ka yi? A gaskiya muna da yawa, akwai tarukan ko in ce ƙungiya ta likitoci na wanda suke karatu a jami'o'i da yawa na duniya, wanda su bayanai akan cuta da kuma maganinta ta hanyar Hausa. Magungunan da za a samu za su rika bayani, sun ci za su bayani akan abubuwa kamar guda 7 zuwa 8 akan cuta da maganinta. Su ma waɗancan da su bayanai, akwai ƙungiyoyi ta likitocin zamani waɗanda wasansu yanzu suna karatu na gaba da digiri, sun gama medicine sun ci gaba da karatu, za su bayanai akan cututtuka da kuma yadda ake maganin su da hanyar likitancin zamani. To likita, su da bayanai da za a yi akan maganin Hausa, kamar ta yaya za a yi bayani ta yadda zai bambanta da sauran bayanai da wasu kai a baya akan cututtuka? A gaskiya bayanan za su bambanta da yawa, saboda likitocin za su bayanai akan abubuwa kamar guda 5 ko zuwa 7, wanda duka za su zama iri ɗaya da likitancin zamani da kuma wanda za a yi bayani akan likitancin Hausa. Ma'ana sun ce za a yi bayani akan kamar ma'anar cuta, wanda suke kiransa da definition na cuta, da kuma a cikin definition zai kunshi wato pathophysiology, abinda suke kira da hanyoyi da wannan cututtuka suke afkuwa, menene ke faruwa asali tun farko ya sa cuta ta faru, wannan shi ya higa cikin ma'anar cuta. Sannan sai alamomin cuta, ma'ana shine kamar su suna kiransa a turanci kamar sign and symptoms, wato alama ta sign shine alamar da cuta za ta fito a jikin mutum, sannan kuma shi likitansa idan ya gani ko kuma mutane idan sun gani za su ga wannan abu. Misali, mutum ne yana da zazzabi, to zazzabi symptom ne, saboda shi wanda yake zazzabi shi ya san me yake ji a jikinsa, to duk wani abu da shi wanda yake da cuta shi ne ya san me yake ji a jikinsa, shi muke kira da symptoms. Amma kuma abin da mutane za su iya su gani ko su taba ko su ji shi ya kiransa da sign. Misali, mai zazzabin wannan yana ji a jikinsa, amma idan ka taba jikinsa zaka da zafin da zaka ji shi yake kira da sign. Mutum yana da raunin yana masa ciwo a jikinsa, to idan kai raunin yana fitar da wani ruwa magunya ko wani abu, to wannan abin da za ka gani wani ruwa da yake fita daga ciki shine sign na wannan abu.
Sannan a cikin abu na gaba ta uku da za a yi bayani akan cuta shine yadda za a gane ta daga sauran cutuka wanda suke kiransa da differential diagnosis. Wato differential diagnosis shine kamar hanyoyi da za a bi domin bambance cututtuka masu kamanceceniya da juna. Sannan sai abu na gaba shine kan misali abubuwan da kan faru a kan cuta idan ba magance ta ba, sune wanda suke kiransa da complication na cututtuka. Sannan sai abu na gaba shine hanyar da za a magance wannan cuta, menene treatment ko management da hanyoyin da za a bi domin a gane a kare sannan a magance wannan cuta da yaren Hausa a cikin Hausance. Wani irin ganye ne ko kuma 'ya'yan itatuwa ko kuma wani sassaƙi ko wani magani da mutum zai nema domin ya sha domin ya kare kansa da wannan cutuka. Amma to likita yaya bayanan ku su bambanta akan waɗanda akwai tashoshi da yawa da sun yi bayani akan cuta da wani zai ce a ciro ganyen mangwaro a sha mai ciwon ciki? A'a, a gaskiya mu bayanai da zamu yi a nan ba ɗaya ke wancan ba, saboda zamu yi bayani akan ciwon ciki na kaza ganyen kaza zai maganin sa, amma mai ciwon ciki kaza idan ya sha ganyen kaza ba zai masa magani ba. Misali mutum ne yana da gyamban ciki to sai ya sha ruwan zafi, me zai fara a gare shi? To akwai kuma wanda zamu ce idan zai sha magani ya sha da ruwan zafi. Tabbas za mu bayanai dalla-dalla akan hanyoyi da cuta kaza da maganin da ya dace da ita, mai cuta kaza kuma ko da yana da irin ciwon kar ya sha kaza. Sannan sai abin da za mu bayani na gaba shine kamar matsaloli da kan faru don magance wannan cuta. Wannan matsaloli sun hada da side effect na wannan abin da mutum zai yi. Idan an ce side effect shine kamar matsalan shan maganin me zai kawo, wata illa zai kawo a jikin mutum, wanda za mu bayani wanda babu wata ta taba bayani akan irin waɗannan. Sannan sai bayan magance cuta me zai faru, wato idan mutum ya yi maganin cutar me zai biyo baya, wata hanya zai bi domin ya kare afkuwar wannan cuta, da kuma wanda suke kiransu da post management ko post treatment, wasu hanyoyi da za a bi da mutum zai bi domin ya kare kansa daga sake afkuwar wannan cuta idan mai dawowa ce ko recurrence na wannan cuta. Sannan kuma wani abu ne mutum da ya rika yi domin kar wannan cuta ta dawo. Abu na gaba da za mu yi bayani a kansa shine hanyoyi na likitancin zamani. A nan kuma bambancin inda zai bambanta da wacin cuta shine duk abubuwan da za a yi bayanin su ne ta hanyar siga na turanci amma kuma a Hausance. Amma wajen maganin da za a faɗi na cuta za a faɗe shi ne akan magani, kamar misali za a ce paracetamol, ko a ce mutum ya sai diclofenac, ko mutum ya sai ibuprofen, ko mutum ya sayi wani magani da zai saya a chemist ko kuma a wani wuri domin ya yi maganin wannan cuta. Wato za mu faɗi cuta sai faɗi maganin da ya fi dacewa da ita. Kar ka manta a nan fa za mu bambance cutar, saboda idan misali muka ce mai ciwon kai zai sha diclofenac, za mu raba ciwon kai kusan kala 5 ko 4. Misali akwai ciwon kai na goshi, akwai ciwon kai na rabin kai, akwai ciwon kai na bayan ido, wato ta bayan ido ne kan yake ciwo bangare da, akwai ciwon kai da ke zagaye gaba ɗaya kan gaba ɗaya, akwai ciwon kai da yake ciwon kai ne amma yana yi ne tare da harbawar jini a cikin jikin mutum. To zai kasance za mu bayani dalla-dalla akan wani irin ciwon kai ne za a sha kaza, wani irin ciwon kai ne ba za a sha kaza ba. Wannan shine zai bambanta wannan tasha da kuma sauran tashoshi. To likita Allah ya saka da alkhairi game da waɗannan bayanai da za ku kawo mana a wannan tasha. Sannan muna fatan al'umma za su samu amfanuwa da wannan tasha ta Hausa Chemist TV domin bibiyar mu akan wannan shirye-shirye da za mu kawo. Muna fata al'umma za su biyo mu cikin wannan tasha tamu da kuma yaɗa ta ga al'umma domin amfanuwa daga ilimuka da manya-manyan likitoci za su yaɗar, za kuma a taimaka al'umma domin magance cututtuka. Sannan muna sake sanar da yan uwa cewar za mu haɗa shirye-shiryenmu ne gida kusan kala-kala. A fanni na farko da zabi shine akan yaduwa, akwai wasu bangarori na likitanci wanda za su yi cututtuka na sihiri da kuma yadda suke kamanceceniya da cututtuka na zamani da hanyoyin da za a bambance su. Sannan akwai cututtuka da za a bayanan su tun da kan kai na mutum, da cututtukan da ke cikin kai, cututtukan da ke cikin gashi, cututtukan da ke cikin kai, cututtukan da ke cikin ido da baki da wuya da kuma sauran kirji, cututtuka da suke faruwa ga mata a ɓangaren kamar mama da mata suke na shayarwa da kuma mama na namiji,
wanda me yake faruwa, cututtukan da suke faruwa, sannan sai cututtukan da ke faruwa a cikin ciki da kuma mara da sauran kafafu da kashi da fata. Wannan za a fi su daki-daki dalla-dalla. Za mu yi ƙoƙarin raba su kowane irin ciwo gida biyu, da ɓangaren da su bayani akan wani irin magani ne da cutan yaya take a cikin Hausa, da maganin da za a samu a cikin Hausa, da kuma waɗanda za su yi bayani, likitoci su ma su yi bayani akan wani irin ne wannan cuta da wani magani ya kamata a cikin asibiti a nema domin a yi wannan magani, a magance wannan cuta. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shirye-shirye da namu na Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum warahmatullah.